banda kamar ku iyaye na kun mini gatan rayuwata komai nayi ba za na biya ba Allahu saka iyaye na banda kamar ku iyaye na kun mini gatan rayuwata komai nayi ba za na biya ba Allahu saka iyaye na sunanka Allahu na sa farko gare ka tabara nake roƙo buwayi ka bani cikar iko baitoci iyaye yau na ɗauko don annabi na hada ka aiko ka yarda na waƙe iyaye na ka ƙara salati makagina gun sahibin nuri mace shi na alaye ashabu cikin ƙauna ba wanda ya kai su sun manzo na duk wanda ya so su ba zai ƙona su ne farin ciki na ma'aikina zan fara baitoshin iyayena da sun karke ni ba su haƙina ba su su kalli hawayena ƙaunar su wallahi tana raina ina ya kamar ku iyayena haƙiƙa kun nuna kuna sona kun bani kulawa da tarbiyya abinci tufafi har majinya ku kwana babacci har safiya gurin ku ganni da dariya ko menene na yi ba zambiya Allahu ya saka da aljanna abin tausayi da ya same ni ina karami ɗan ƙanƙani shekara na biyu ina har da ƙani na rasa ummi da ta haife ni ƙani na yana da wata uku Allahu ya ɗauki ran ummina bari ne kuma ban santa ban samu kulawa a gare ta ko aikin lada ban yi mata sai dai addu'a zan yi gare ta Allah sarki ya gafarce ta ya sada mu a darul janna Allah ja kwanan abana karamai lafiyar roƙo